Gabatarwa Suratul Inshiqaq. Mutum baya dawwama a cikin hali ɗaya, akwai lafiya ko ciwo, wadata ko talauci, farin ciki ko bakin ciki, wahala ko sauki. Dukkan kai kawo wahala ne, amma idan wahalar ta kasance a cikin bin umarnin Ubangiji, sai ta zama hutu mai sanya murmushi na har abadan akan lebba. Mai kirki na son yabo, mai muganci na tsoron ranar da za a kama shi a yi masa hukunci. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai gamammen jinkai, mai keɓaɓɓen jinkai. Idha as-sama'un shaqqat. Idan sama ta kece. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat. A shirye take, tana mai sauraro da biyayya ga Ubangijinta akan dole. Wa idhal ardu muddat. Idan aka mike ƙasa, wato ƙasa tana da doro ta gansare, wata rana za a mike ta. Wa alqat ma fiha wa takhallat. Ta jefar, wato ta amayar da abin da yake cikinta duka har ta wofinta. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat. A shirye take, kuma tana mai sauraro da biyayya ga Ubangijinta, wajibi ne a kanta yin hakanan. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Ya kai mutum, kana kokarin yin aiki, kirki ko zunubi, da wahala zuwa ga Ubangijinka, za ka hadu da shi kuwa da aikinka nan. فأما من أوتي كتابه بيمينه. To amma wanda aka bashi littafinsa a hannun damansa. فسوف يحاسب حسابا يسيرا. To da sannu za a yi masa hisabi mai sauki. Za a bude littafinsa, sannan a ce masa, ka aikata laifi kaza, sai ya amsa na'am, ba da gardama ba, sai a gafarta masa. To shi an yi masa hisaban yasiran kenan, hisabi mai sauki. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Sai ya juya zuwa ga iyalinsa a cikin aljanna yana mai farin ciki. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi. Amma wanda aka bashi littafinsa a bayansa. Fasawfa yad'u thubura. Zai yi kiran halaka. Wa yasla sa'ira. Kuma zai shiga wutar sa'ir. Innahu kana fi ahlihi masrura. Lalle ne shi ya kasance a can duniya tsakanin iyalinsa yana jin daɗi na farin ciki. Innahu dhanna an lan yahur. Lalle ne ya yi zaton ba zai koma ga Allah ba har abada. Bala inna rabbahu kana bihi basira. Na'am, tabbas Ubangijinsa ya kasance yana ganinsa. Fala uqsimu bishafaq. Allah ya ce ina rantsuwa da shafaki, wato shafaki bajajato, hasken da yake ratayuwa a sama bayan faduwar rana har zuwa lokacin lisha. Wallaili wama wasaq. Da dare da abin da ya tara ya rufe. Wal qamari idha ittasaq. Da wata idan ta girma, wato haskenta ya cika. Latarkabunna tabaqan an tabaq. Lalle kuna fita daga wani hali kuna shiga wani daban. Talauci, arziki, gajiya, lafiya, ciwo da makamancinsu. Fama lahum la yu'minun. To me ya same su ne ba su yin imani? وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون.
kuma idan aka karanta musu alkur'ani ba su sallamawa su bi alkur'ani kuma su yi sallah. بل الذين كفروا يكذبون Waɗanda suka kafirta ba su da wani hali baya ga karyatawa. والله أعلم بما يورون Allah shi ne ya fi kowa sanin abin da suke tarawa a cikin zukatarsu na laifi. فبشرهم بعذاب أليم Saboda haka ka ba su labarin azaba mai radadi. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون Sai dai muminai waɗanda suka aikata ayyuka nagari, wato ayyuka na kwarai, ayyukan kirki, su suna da wani sakamako mai kyau wanda baya karewa.